duk wannan ni ina ganin laifinku ne ku iyaye mata ba kwa jan ƴaƴanku mata a jiki na shafa da Annabi mai ta karin makarantu irin wannan na mata ku rinka jan ƴaƴanku mata a jikinku sama da ƴaƴa maza ku rinka koya musu ki koya mata shiga kitchen kafin ta yi aure yaya ake miyar kuka yaya ake tukubewa yaya ake ta kaza yaya ake ta kaza kwanan nan wani bawan Allah ya ce ya je ya nemo gero ya ji likita yana bayanin tuwon gero yana da amfani a jikin mutum ya je kirinkin sa ya je kasuwa ya je dauko gero ya kawo da ya kawo gero nan to yar zamani ne yar tuwon saman bita ce da yar indomie ce matar ta sa yar indomie ce da tuwon saman bita kawai aje a karkada kawai a dan gaggauraya da cokali aje a ba mai gida in ya ga dama ya shashi a matsayin koko in ya ga dama ya tukuikuye shi haka ya ci da hakuri wallahi da ya kawo mata gero nan tace wannan fa tace kar dai millet ne wai ka ji wai millet wai bata ma san gero ba a duniya kenan a tuka masa tuwo wai bata iya ba tuwon gero bata iya ba bata iya ba yace to he ki tafi gidanku gurin tsohuwar ki ta koya miki tuwon gero ki dawo kuma hakan akai ni kuma wallahi ban ga laifin sa ba duk wanda ya kawo mata sa wani abu wai tace bata iya ba tura ta gurin tsohuwar ta ta koya mata nan gaba tsofaffin sarin ka kula da ƴaƴansu wani yaje yana gadara yayi sabuwar amarya yaje kasuwa ya sayo nama na shafa dan wannan a karatu na mimita ya sayo nama da yawa ya kawo yarinyan nan ashe yayan zamani ne ƴaƴan karanta Nobel ne an dawo daga makarantar boko a dauki Nobel ƴaƴan karanta littafin soyayya ne ƴaƴan sauraron radio ne shirin soyayya yaje ya dauko ya kawo mata ya taro abokanansa kirinki da rawar kansa bai ta taba masa test abinci na test ma ya gwada ya ga kamun ludayin ta ba soyayya yaje ya dauko ya kawo mata ya taro abokanansa kirinki da rawar kansa bai ta taba masa test abinci na test ma ya gwada ya ga kamun ludayin ta ba kawai shikenan sai yaje ya debo abokanai yazo da su yarinya nan ta je subhanallah ta shiga kitchen ga nama nan ta rasa yadda za ta yi shi kwarai ko to ai yar gata ne ita ma ta yanka nama ba ta gyara kuma uwar ta bata kiranta nuna mata ba mu bata ba ta karanta ya ake soya nama ba to yau za ku ga amfani hidima a gida ta je ta debi naman nan ta iya wanki hakan ta afka masa ruwa yawan ku sosai ta dora manta ta dauko albasa ta yanka daga ruwan nan in ta karkade sai ta watsa shi a cikin mai sai ki je na shu wallahi tana murna masha Allah tabaraka sai ta gaurayawa ta ga da yayi ja sai ta deba ta aji da yayi ja sai ta deba ta aji haka ta soye masa naman nan tsaf ta dauki daya ta gatsa tana fasa sai ta ji jini a cikin ta kai subhanallah ashe na ba bai ba ta mai da shi sai ta afka masa wuta sai da albasan nan ta kone naman ma tukun ya fara yin baki baki tace to yanzu kan yayi haka ta kulle ta samu kwano mai kyau ta sa masa miya kuwa ba sai na baki labarin yadda miyan nan ta kasance abokanansa suna zuwa ana zuwa da an bada abinci irin masu gaggawa nan shine farkon diba ya diba da ya diba fara aikawa tukunna sai ke sai yana cai da tishu ya waka shi nan gefe tukunna an dauka ko kuskure shi ma dai ya diba zuba sai aka ji ana cewa aboki ga ina jin naman nan ba ji kuskure bai dafu ba wallahi bakin ciki 10 da 100 ya ishe shi damuwa da bacin rai ce saboda me wato ku abinda kuka dauka tarbiyyar yara wai ku tsare su a gida su suke sa hijabi ne niqabi shi kade akwai a mata girki bari in ga miki rashin iya girki yana kashe aure don mutumin da ya debi macen da bata iya girki ba ya debi matsala musamman a halin rayuwar nan lokacin matsala kaje ka kare kure a dakar ka kaje ka dan kare cafanin ka ka kama ta ka bata iya komai ba yunwa ta buge ka ka dawo gidan a zo a tuka maka tuwon rabi gari rabi tuwo me yake me za a yi da wannan me amfanin mace bata iya tuka tuwo ba me amfanin mace bata iya samfur na abinci kala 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 ba kawai ƴaƴan zamani he dai su ta kwance a falo suna zazzare ido ba su iya komai ba wannan ba daidai bane kuskure ne so yana daga cikin kurakurai da kuke yi rashin kula da tarbiyyar ƴaƴanku mata ta wannan janibi a koya musu ayyuka amma mata da suka san me suke haba malam ba a magana kuma yanzu mata yanzu galiban abin da ke faruwa wai garin Allah ya waye wai ta zo wai ta same ka ni wallahi na ma rasawa ni me zan dafa ma dan Allah me za a dafa ma ni ku kaga wallahi abin da na tsana a duniya a zo a tambaye ni wai me za a dafa ni ba malam san wannan tambaye ban sani ba malam kai kana so
kai kana to malam da yayi shuru na ji sai yazo yayi jawabi kullun azo a rasa ka ana ma tambaya haka ce kotu wai me za a dafa ke baki da kwakwalwar da zaki je ki dan tsara abin da zaki tsara ai san mai gida idan an zo a burge shi yau a kawo masa wancan abin ya dauki hankalin sa gobe ma a kawo masa wannan ya dauki hankalin sa haka ake yi to amma matsalar ku ba ku da wato ba ku da choice akan abincin da kuke ba ku da choice ba ku da zabi iya wannan dai na gargajiya na iyaye da kakanni da aka saba